Ya Mahamudu annabina don Allah ka kira ni nima. Ya Mahamudu annabina don Allah ka kira ni nima. Kaliki na sa farko wanda ya kago kasai da sammai, wanda dai shi yake da akwai bai da babu a jannabi nai. Allahu kayo salati a wajen manzo na fiyayye, na ji ka kira sa da habibu da hasarken duka fiyayye. Ya Mahamudu annabina don Allah ka kira ni. Alihi gidan Zaharawu wadda ta zarce duka komai, a zamanto cikar mukami ta fazarce kasai da sammai. Duk wata rahamar ilahu annabi wannan takenka ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan ai zancen jallale. Kana a raina rasuluna, kana a zuciya tare da nana, kaunar ku ta zan farin ciki na, murmushi na innai kuna tuna. Ya Mahamudu annabina don Allah ka kira ni nima. Rasulu kai ne jini da bargo na rayuwata abin yabona, shi ya sani ya ko da yaushe aikina ne yin yabon manzona. Don Allah da hayar da ni ma na ganka kullum kusa da ni, in ta shauki ina ta murna farin ciki har ya da ni. Gaisuwa wajen kinana diyar ma'aiki ɗan adinani, ko da yaushe kina a raina na faɗi maɗiyar ma'aiki. Ya Mahamudu annabina don Allah ka kira ni nima. Na tuno sanda da manzo yayi bayani akan ke umma, sai ya furta ya ƙara furtawa ba kamar ki tsokar abanta. Matar zaki Imamu Ali wanda ya zamto sarkin sahabu, shi ya zamda da ya zam sirikin Ali na sahabu. Ya Imamu Hassan Husaini, kushin Allah sai an taba ku, asalin dukkanin sharifai na faɗi madina fabiku. Ya Mahamudu annabina don Allah ka kira ni nima. Kogin yabanki na karima, kogin yabanki na azima, ni abuwa masunana mai yabanki yaran kiyama. Fatana ko da yaushe shine bakunci na in na zo ki karba, domin na san ni banda komai sai san ki Zara ummin Abba. Duk wanda za yake ke umma
himma kisa na kishi har abada, in har ya zo guna na azima kisa na tashi na bar shi nima. Mahamudu Allahina dan Allah ka kira ni nima. Aure ma dai in za na yi shi karki kai ni cikin gidan da suke kinkina na umma ko suke kin iyayen da. Mahamudu Allahina dan Allah ka kira ni nima. Ya Mahamudu annabina dan Allah ka kira ni nima.